naku ne, ko ba ku sannu ba Abdul Sahir naku ne. Biki yake na manya, bar su ta shiga naki kun dace da juna. Da fari na sanya Allah cikin waƙar, shin yaban dama nake rufanta sana'ar, maso annabi shi yake riko da ɗabi'ar, aure shi ne cikar mutum da kamala. To gani bikin ku kun ji 'ya'yan kunya, ina ta waƙa ku fa ku yi rawar ku ku juya. Ango amarya na gano ku duk kun shirya, ranar bikin ku tabar kalla masha Allah. Kaɗa juya kaɗan haka 'yan mata, kaɗa juya kaɗan haka 'yan mata, kaɗa juya faɗa musu da nazo. Ango da amarya mun gane kuna son juna, sai kula da amana na san baka sa ta a rana. To ku yo haƙuri da zama na kun ji gasa kuna, to ku gane auren sinna mun kaso duka jumla. Juya amarya taka amarya an gwanki yana ta kayya kayya. Ku yi baya baya ku je gaba, kun ji mata ku girgiza. Waye bai zo shi bikin ku ba, amarya waccan ba ta kai ki ba, yau gurin ba wasu 'yan uba, yau ango kai ne kan gaba. To ku taka da rawa kaɗan kar ku karya jiki mana, kaɗa juya kaɗan haka 'yan mata, kaɗa